Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 138. A yau za mu tashi akan ci gaban tarihin Rekha. Cike sunan Rekha mai shekaru 69 a duniya shine Banu Rekha Ganesan, wanda aka haife ta a ranar 10 ga watan Oktoba a shekarar 1950 a garin Madaras da ke kudancin Indiya da yanzu ake kiran garin da suna Chennai. Rekha ta fito daga ahalin jaruman fina-finai waɗanda suke fitowa a cikin fina-finai, wanda mahaifinta ya kasance jarumin da yake fitowa a cikin fina-finai a lokacinsa, wanda a wancan lokacin ya fi fitowa a cikin fina-finai na soyayya, wanda har ake masa laƙabi da sarkin soyayya, wato King of Love. Aka kuma mahaifiyarta ma jaruma ce da take fitowa a cikin fina-finai, wanda mahaifiyarta ta tun tana karama ita ma take fitowa a cikin fina-finai har zuwa girmanta. Rekha tana da ƙanne guda 5 waɗanda suka haɗa uba ɗaya, sannan tana da ƙanne guda 4 waɗanda suka haɗa uwa ɗaya, sannan tana da ƙanwa guda ɗaya mai suna Radha wanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan Rekha ta ƙi jinin a yi mata magana akan ahalinta, musamman a mata magana akan mahaifinta, biyo bayan cin zarafi da mahaifin nata ya yi wa mahaifiyarta, abin da ya sa Rekha ba ta so a rinka danganta ta da mahaifinta, sannan ba ta so ta yi maganar ahalinta har sai a shekarar 1970 Rekha ta fara maganar cewa tana da ahali ko kuma tana da dangi. Rekha ta rayu da mahaifiyarta da kuma kakarta, sai dai mahaifiyarta da ta kasance mace mai faɗi tashin abin da za ta riƙe ahalinta ya sanya bata samu shakuwa da mahaifiyarta sosai ba, ta fi shakuwa da kakarta. Sannan mahaifiyar Rekha takan yawan ta yi wa nasiha a Rekha akan cewa ta rinka rage abubuwan da ke tsakaninta da mahaifinta, abin da yake tsakaninta da mahaifinta daban, abin da yake tsakanin mahaifiyarta da mahaifinta daban. Saboda haka ita ma a yanzu suna yawan ganawa da mahaifin nata, wato suna ganawa da mahaifin Rekha din idan wasu abubuwa sun taso na tsakanin 'ya'yan da ke tsakanin su. Amma Rekha ta riƙe mahaifin nata a zuciyarta, inda ta ce ko mahaifiyarta ta yafe, ita ba ta yafe ba. A wata ganawa da aka yi da Rekha inda ake mata tambaya akan mahaifinta, tana cewa tana da mahaifi kuma mahaifinta yana raye, amma da shi da wanda bai fura a doron ƙasa ba duk ɗaya suke a gurinta. Sai dai bayan shekara 5 da rasuwar mahaifiyarta, Rekha ta samu daidaiton alaƙa da mahaifinta. Bayan mahaifin nata ya roƙi da Rekha ta yafe masa akan laifin da yi wa mahaifiyarta, wanda mahaifiyarta ta rasu a shekarar 1991. Bayan rasuwar kakar Rekha da kuma mahaifiyarta, ta fara ƙulla kyakkyawar alaƙa da mahaifinta, suka daidaita komai ya wuce ta karɓe shi a matsayin mahaifi a shekarar 1991, wanda shi ma mahaifin nata ya bar duniya a shekara ta 2005. A lokacin mutuwar mahaifin nata aka samu Rekha ta riƙe gawar mahaifin nata tana rusa ihu da cewa na kasance yanzu bani da kowa, bani da uwa, bani da uba, bani da kuma kaka. Yanzu kan bani da kowa, a da ni ce 'yar gatan mahaifiyata da kakata da mahaifina, amma yanzu kasancewar ni ce babba a gidanmu, dole na kasance ni ce gatan ƙannena. Rekha tana jin yare guda 5, wanda asalin yaren gidansu shine yaren Tamil, amma ta ce a gidansu an fi musu magana da yaren Turanci. Tana jin yaren Turanci, Hindi, Telugu da kuma yaren Faransa. Kamar yadda tarihin Rekha ya zo, an ce Rekha ba ta da ra'ayin harkar yin fina-finai, amma mahaifiyarta ta sanya ta fara yin harkar fina-finai domin ta taimaka wa ahalinta da yake fama da matsi na talauci a wancan lokacin. Ita Rekha a ra'ayinta ta fi so ta yi aikin atanda na jirgin sama, wato matan da ke kula da fasinjoji a cikin jirgin sama. Sai dai an ce Rekha ta kasance ɗaya daga cikin 'ya'ya masu tsananin tausayin mahaifiyarta, abin da ya sa ta ɗauki maganar mahaifiyarta ta domin tana so ta taimaka wa mahaifiyarta. Ta ajiye karatu a lokacin tana aji 9, saura shekara 1 ta kammala karatu. An ce aji 9 ma da kyar ta samu ta iso shi, saboda ana yawan koro ta daga makaranta saboda matsalar kuɗin makaranta da ba sa biya. Sai dai shigar Rekha harkar fina-finai ya taimaka wa ahalin nata sosai, inda ta ɗauki nauyin ƙannanta gaba ɗayansu suka yi karatu, ta kuma hana su shiga harkar fim. Yayin da ta tsaya kai da fata akan ƙannan nata, kowace ta ga cewa ta samu abin yi kuma ta kama gidan aure.
A shekara ta 2000 an bayyana Rekha a matsayin ɗaya daga cikin mata 30 na masana'antar shirya fina-finai ta Indiya waɗanda suka kasance attajirai da kuma suka mallaki kadarori. Sannan an bayyana Rekha a matsayin ɗaya daga cikin mutanen nan da zagi da tofin alatsi ne na mutane baya taka musu birki akan abin da suka sa gaba, in dai suka nufi hanya to fa sai sun isa masaukin da suka sa gaba. Sannan an bayyana Rekha a matsayin ɗaya daga cikin jarumai mata da suka ƙware sosai wajen iya wasan kwaikwayo. प्यार के हजार दीप हैं जले हुए, देखा एक ख्वाब तो ये सिलसिले हुए, दूर तक निगाह में है गुल खिले हुए। Rekha ta fara soyayya mai ƙarfi da jarumi Amitabh Bachchan, wanda soyayya ta ta zaga duniya sosai tunda suka yi fim ɗin Do Anjani da kuma fim ɗin Silsila, wanda fim ɗin Silsila ɗin Rekha, Amitabh Bachchan da kuma matar Amitabh Bachchan ɗin ta zahiri wato Jaya Bachchan su ne suka jagoranci shirin fim ɗin. Har raɗe-raɗe ya fara zagayawa da cewa Amitabh Bachchan da Rekha sun yi aure amma a ɓoye. Sai dai soyayyar Rekha da Amitabh Bachchan bata kai ga gaci ba, domin kuwa duk da tsananin soyayya mai ƙarfi da Rekha take yi wa Amitabh Bachchan a wancan lokacin, Amitabh Bachchan ya ƙi haƙura da auren matarsa wato Jaya Bachchan ya sake ta sannan ya auri Rekha. Yayin da Rekha ɗin ta fahimci cewa Amitabh Bachchan ba shi da niyyar sakin matarsa Jaya Bachchan ita kuma ya aure ta. Don haka Rekha ta sallama wannan soyayya tare da sauya sabon salon sheƙa. Kamar yadda tarihi ya bayyana, Jaya Bachchan ta taɓa gayyatar Rekha zaman cin abinci na musamman tare da Rekha. A lokacin Rekha tana tsaka da soyayya da Amitabh Bachchan. Yayin da mutane da dama suka rinka bawa Rekha shawara akan kada ta amsa goron gayyatar da Jaya Bachchan ta mata, amma Rekha ta ce ko me zai faru sai dai ya faru, amma za ta amsa wannan goron gayyata. Yayin da Rekha ta halarci gurin da Jaya Bachchan ta gayyace ta zuba wa Rekha abinci ta ci. Bayan ta gama cin abincin, Jaya Bachchan take ce mata Amitabh Bachchan na Jaya ce, Jaya kuma ta Amitabh Bachchan ne, saboda haka mutu ka raba. Yayin da Rekha ta rufe kwanon abincin tare da yin karamar dariya da cewa wannan abincin yayi daɗi, ina fatan da yake kika girka wannan abincin ba wani ne ya girka miki ba. Yayin da ita kuma Jaya Bachchan ta ce gidana na ni kadai ne, bana gayyatar wani ya zo ya min wani aikin gidana saboda ni kadai ce a gidan, sannan kuma bana bude wani kofa ya shigo cikin gidan. Yayin da Rekha ta ce na fahimci dukkanin inda aka dosa, amma ki sani cewa yayin da 'yan kallo suke jin daɗin kallo din abu tauraron ɗan adam katse shirin a gurin mamallaka tauraron ɗan adam su sako talle a tsakiyar shiri ba wani sabon abu bane ba. Kin san Rekha kuma kin san wace ce ita, dukkanin abin da Rekha ta ce tana so to fa sai ta mallake shi, amma Rekha bata yarda da zalunci ba domin ta haramta wa kanta zalunci. A dukkanin abin da Rekha take yi tana yi ne ta mallake shi ne a matsayin nata, ba wai ta kwace shi ba, saboda duk abin da aka ce ka kwace shi ya zama zalunci. In ban da Rekha ta haramta wa kanta zalunci, babu yanda za a yi a ce Amitabh Bachchan bai shigo hannunta ba. Amma idan har kin amince min a karo na farko in fara yin zalunci a kanki, ki ce kin amince min na fara yin zalunci a kanki, ki ga yadda saran labarin zai sauya ba tare da an je a kashi na biyu ba. An ce daga wannan magana da Jaya Bachchan bata ƙara cewa komai ba har Rekha ta bar gidan. Rekha ta yi aure inda ta auri wani hanshakin ɗan kasuwa Mukesh Agarwal. Ya mato sosai akan soyayyar Rekha, yayin da tauraruwar Rekha take ganiyar tashi inda ya matsa sosai akan Rekha sai ta aure shi, ma a matsayin cewa za ta daina fitowa a cikin fina-finai. An ce Rekha ta ki ta amince da bukatarsa akan cewa ba za ta ci gaba da harkar fina-finai bayan aure ba, sai dai kuɗin da ya rinka tura mata na fitar hankali ya sa Rekha ta amince da cewar za ta aure shi. Sai dai bayan wata 6 da auren nasu, Rekha ta ji cewa ba za ta iya zama ba tare da ta fara fitowa a cikin fina-finai ba, inda shi kuma mijin yake ganin cewar ba shi da ikon da zai iya hana Rekha fitowa a cikin fina-finai. Ganinta tana fitowa a cikin fina-finai yayin da igiyar aurensa ta rataye a wuyansa zai iya sa zuciyarsa ta buga, inda Rekha ta tsallake shi bayan wata 7 ta koma harkar fina-finai. Ya ga cewa ba shi da zaɓi in ban da ya rataye kansa a cikin gidansa da gyalen Rekha ɗin, wanda a lokacin da ya rataye kan nasa Rekha ɗin bata nan, tana birnin London suna ɗaukan wani fim, inda labari ya zo wa Rekha cewa mijinta ya rataye kansa da gyalanta domin ya tabbatar mata da cewa ya mutu ne da soyayyarta. Mutuwar mijin Rekha ta ja mata tsinuwa da zagi sosai. A karo na farko da zagi da tsinuwa ya fara taɓa Rekha, inda Rekha ta shiga ɓuya domin ko mutane sun yi ca a kanta tana karɓan Allah wadai da alatsi ne, wanda Rekha ta shafe shekara guda tana ɓuya ba tare da an sattaka mai a inda take ba. Sai dai bayan shekara guda da mutuwar mijin nata ta fara fitowa ana kallanta. Tun daga nan Rekha take kafa da ganawa da manema labarai tare da kasancewa mace mai shiru, duk da cewa a da bata da shirin, amma mutuwar mijin nata ya sa ta kasance mace mai shiru tare da kafa da shiga cikin taron mutane, wanda tun daga wannan karan Rekha ta dangwala aya akan yin soyayya.
A shekara ta 2012 Reka ta shiga siyasa inda aka naɗa ta a ɗaya daga cikin mambobi na zauren majalisar ministoci da ke bada shawara ga ministocin, wato political appointment, tun daga shekara ta 2012 zuwa shekara ta 2018. Hamas Azare kuke saurara, wannan shine karo na farko da muka yi dogon sharhi.